Assalamu alaikum, al'umma barkanku da wannan lokaci da fatan kowa na lafiya yana cikin ƙoshin lafiya to Allah sa haka amin. Kamar inda muka saba kawo muku da fina-finan mu akai-akai sai yau ga wanda suka fito mana na ranar yau kenan wanda suka fito daga kamfanin Sultan kenan. Sannan dan uwa idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu ka daure ka dana mana da subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su akai-akai. Wannan da kuke gani yana juyawa haka yana fita wannan shine wato group na BIB wanda muke da wanda muke saka lambobin mutane a ciki wanda kake iya samun duk wani fim na Indiya Hausa da zaki kowa sannan muna ɗauke da tsari wanda ana biyan kuɗi kafin mu saka lambobin mutane a ciki. Tsari ne na group na BIB wanda zaka iya samun fina-finai a sauƙaƙe ba tare da ka sha wani wahala ba. Ko a ina kake kowace ƙasa kake muna iya mu saka ka a cikin wannan tsari na BIB kenan idan dai ka samu ka yi mana magana kamar yadda kuka gani ga namban mu nan ka duk mai buƙatar magana da mu zai iya magana da mu akan wannan lambar wadda muka ajiye a nan. Sannan dan uwa idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu ka daure ka danna mana da subscribe sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su akai-akai. Mun gode da bidiyon mu da kuke da sauraron mu da kuke yi. Ça fait 2, ça fait 3.